Yau gashi Allah ya kama an ji karai za mu so mu ji ya zaka iya bayyana farin cikin ka a wannan rana gaskiya na ina ba cikin farin ciki ba sai na gani iya alhamdulillah Allah ne ya kaddara za a yi amma dai gaskiya ina farin ciki because yanzu ka san lokacin ne da duk mutum mace daya ya kamata ya wa mata adalci kuma abinda zan ƙara gaya musu kuma na san shi mai adalci kuma Allah subhanahu wata'ala abinda yake so aka aure adalci kuma abinda zan sake masa nasiha da ita wacce take gidan da wannan da ta zo kamar yadda ya saba yake tafikar da lamarinsa akan yadda mu tarbiyyarsa da muka sani iya adalci to ci gaba da haka. Malam Musa ga shi yau dan uwanka ya samu karuwa wa wani irin farin ciki za ka bayyana? Farin ciki ba zai yi mai ba yana iyaka kuma ga da ya ce na mai fatan alheri Allah Ubangiji ya ba shi ikon da ke ci Allah kuma ya ba shi ikon yin adalci tsakanin yaransa. Ayo, kita. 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 Kita